Ya kwana madalla. Ai ranar na zo sai nake tambayar Hassan ya ce ai ko haɗe da shi. Wallahi tare da na da shi. Lafiya lafiya. An kawo shawara. Shi kuma gidanmu ba mu da wuta. Da waya na ba caji, yau fasin da. Ba ku da wuta? Wallahi. Me yasa wuta gidanku? Wai wa'innan gidan ne nasu ya wannan. Shi ne suka hau suka gyara. Suka wuta mana da namu. Oki na fol din yake. Gashi nan kan ba ni. Oki wannan fol din ne. A to bari ba sai in gyara muku. A ka bari. Ban gane bari. A ka dai. Kake mai shi da mace mana. A kai zo na ni. Namiji ne. Warza namiji nan da ke gani. Zamanin Saddauna. Gyaran wuta. Yanzu mun dai ba musu ne su ci abinci su ma. Wani ki ga yadda ake yi. Wani ki ga yadda ake yi. Jama'a wuta. LAHHH ANTY SAURAYINKI yayi Kashi a yau.